Shuta ka ban kiɗa na alfarma wanda irin sake nema ga maidu na alfarma na aisa yanzu ka girma yaran sikin ba shafa ma baban sa hafsa na zoma ka kura masu yin gulma furtin ta yamma ka cire tuta garin ku yanzu ka girma inda ka san shi to shi ne mai taimako da kyauta ne mai sanya makiya zaune sun ganka kuma sun gane mai ru'ubin maza ta nema wanda ya ganka ya girma mai zamani na bireka ya zo ka mishi alfarma ya san da za ka mai maidu uban talaka sannu sannu gwanina maidu ne jarumina angon aisa sannun ka Allah ya ja da nisan kwana sannu sannu gwanina maidu ne jarumina maidu angon aisa sannun ka ba za su ja da kai ba maidu ni da fari na sa lillahi wanda ya dare ya yi rana wanda ya mutum kuma ya yi dabba shi ne macecin raina wanda ya sama kuma ya yi kasan ya ilahu hasken raina baituka na ke so in fara akan maidu mai gidana Assalamu alaika ogana baitukanka yanzu na fara angon aisa antinmu rayuwarka yanzu ka fara ka tsallake dukkan tsauni ka wuce sahun yan yara Allah ya karo ɗaukaka dan mutum bultum ta yamma kai nawa da shi daga Allah mai zamani yana gaishe ka taka a sannu zakin fama ko a cikin dawa babu kamar ka taka a sannu ya yankin ba abin hafsatu ka zama gaska dole ne a bi ka a baya mai zamani uban mai laya mu je zuwa oga mai dubawan su bai yan gata wallahi dukkanin makiyanka ka tsallake su ka musarata za mu je zuwa oga mai uban gidan yan mata shugaban samarin bulutun Allah ya ja da nisan kwana daga asani dawi su kake yaya ga kin baka iya wanka bangon majinginar bayi kake bultum ta yamma babu kamar ka kane kanin su kai ne babban su wallahi sun buga sun barka da mun mu je muna bayan ka wallahi ko ba ma dawo ba tambari da sarewa in dirkusa wajen ogana yayin su salai sannan kadu inda nukuru iyayen kauna ta kariya ta shakuli sannan ku Allah ya ja da nisan kwana Allah sanya haya sannan ku yau garin ku nizan kwana ni gaisuwar ku yanzu na fara Muhammad na gaishe ka Hassan Samba dole in yau sara ba bari na oga mai Alhaji Muhammadu sannan ka Abubakar Abbas sannun ku Allah ya ja da nisan kwana sannan ka ni gaisuwar ka ban manta ba to ina zakariya ni haddasa kalla ban manta ba Burabo suna gaishe ka haddasa man bayani yan gata dukkanin mutanen burtum Allah ya ja da nisan kwana Ayya shakuri mun ka baban mun baya Allah ya kare girma
duwar gaji maɗiban fari kasa suna na dama maidu uban maza ne kai ko sun ƙi dole za su sauma kabu uwa uba kai musu nisa ba za su ja da kai ba sannu sannu gwanina maidu ne jarumina an gwangwan aisa sannin ka ba za su ja da kai ba maidu inda ka baiwa mai zamani ka gama min komai na san da damuna ta kyawu sai dai mu kara maimai maidu a barka ka kasaita kai aka ce wa jarmai masoyi ne kai a gare mu mun ji mun amince maidu sannu gwanina maidu ne jarumina an gangon a aisa sannin ka ba za su ja da kai ba to haja asana gaishe ki dan baki man na karya da mun yi sallama ta amsa dan ita ba ta buya to haja asadan ke ai mana a ƙara buɗe hanya salisu yara ne mai waka na zo da baituka sannu sannu gwanina maidu ne jarumina an gangon a aisa sannin ka ba za su ja da kai ba maidu